wani mutum ne mai kasuwa, ɗan kasuwa ne mai kuɗi, babban supermarket, babban wajen kasuwanci. Sai ya ɗauki ɗansa ya ce je ka kasan Amerika ka koyi business ka dawo. Sai je ya karatu ya koyi business. Duk duniya inda za ka koyi business cewa ake business da zuciya ake ko da kwakwalwa. Da kwakwalwa ake, saboda zuciya tana da tausayi. Za a yi tunani, za a yi kwakwalwa ko ba abin da ta sani sai calculation. Ya zan tara kuɗi, ya zan karyawa ne. Sai zai karatu ya komo gashi ɗan boko ya zo. Ya zo yana zaune wajen kantin Abbas, shi da Abbas suna zaune. An jima wannan zai ce ba mu karya ba, sai Abba ya ɗauko kuɗi ya bashi. Ai min haihuwa sai ya ɗauko, ya ce a ya ake an kana ba su ai kuɗin zai kare. Yaushe za mu tara kuɗi? Kaga ɗan boko ko? Abin da aka koya mishi. Sai ce to zauna in karantar da kai abin da ba a karantar da kai ba can. Waɗannan da suke zuwa su ana taimaka musu, su ne sanadiyyar da ta sa dukiyar nan ta yi albarka har kuka zo kuka tara. Wannan karbi da su duk baki ɗaya. Bari tambaye ka abu ɗaya. Ishe tambaye shi, kariya in za ta haihu guda nawa take haihuwa? Ya ce 13 sha kaza. Ya ce ana cin kare? Ya ce ka taba ganin garken kare an koro gashi nan wannan yana mallakan kare 1000? Ya ce babu. To sai ya ce tinki ya fa nawa ake ci, nawa take haihuwa? 1 ko 2. Kuma kullum ana yanka nawa abbatuwa. Sannan kullum za ka gaba filatani yana koron shanu 1000. Wanda ya ce mai isa haka? Ya ce to abba mai isa haka? Ya ce wancan ba albarka, wannan Allah ya sa albarka. To shi sa albarka ake nema ko yawa? Albarka ake. Bil ittifaq.